Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, da Allah idan yau ne farkon zuwanka na wannan tasha ta mu ta Nyame Studio TV, muna roƙo ka danna mana subscribe sannan kuma ka nuna like ka ba mu ra'ayi kuma akan wannan bidiyon yawa mun gode. Assalamu alaikum jama'a 'yan Nijar maza da mata, ina kira gare ku kowa da kowa, sautu masu gwamnati, shin wai ƙarin gari kuke so kuna ta yi, shin kuna so mu koma bisa jakkaina don Allah don Allah ku tausaya ma 'yan Nijar suna cikin wahala, ba mu da kuɗi, babu haraka, komai ya tsaya, kuma ku zo kuna ƙara kuɗin fetur, kuɗin gazuwal, kuna so bis wannan su tsaya, mu koma muna jigila da jakkai. Don Allah don annabi in za a sara a dinga dibin bakin gatari, sai ku ku kiwo bashi ku to da shi ba ku ba ku kasa komi ba, kuma hallo ya kare kuma ku ku kiwo kuma ku kare bashi ku kare madisan kuɗi ko gazuwal na buga shi buɗe ta annabi so ko ma ku tane ku sai fa bon Allah na ganin ku, wallahi Allah na muku mugun hukunci wanda ba za ku jin daɗin shi ba. Ni a gare mu Nijar, mi a gare mu saboda Allah masu ɗan taimaka ma jama'a, masu transfer kenan suna samun ɗan gazuwar kenan, sai ka ga mota kar ta taso da mutum biyar tun daga Nyamai, ai taimako na, ai ba dai ya ci riba bana shi, to menene man mota kuma ya zama bala'i sai an ƙara mai kuɗi kai, in ba dai ina jin nauyi ba, sai na ce mun bar ku ga Allah.